Tambari na kasar Najeriya in Sa'id Adam Zami tunatarwa yau zamiyo 'yan kasar mu zauna lafiya. In shiga wani yanayi yau kasar mu kowa yana ta kansa, shugabanni mafi yawanci ba su nuna halin nagarta. Lamarin rayuwa a yanzu kasar mu dai addu'a take so, al'umma batun mu farka sai mu kai kukan magaraba. Zuljalalu mamallaki na Allah sarkin da bai gazawa, kai kayo dare da rana rabba, kai ne ka kage kowa. Na taho yau kare ka zanyo roƙo, hannu a nanar dagawa. Darajar ɗa mai risala, rabu ce mutan ƙasata. Lamarin rayuwa a yanzu ƙasar mu dai addu'a take so, shugabanni mafi yawanci ba su nuna halin nagarta. Kai ne kake da ƙarko, babu shi a gurin mutane. Yau gare ka mu zo da koko, kan kafa ga mu a tsugunne. Da rasul da shi ka aiko, shugaba da bai kurere. Ga kasar muna cikin hali mara kyau, Allah ka duba. Shiga wani yanayi yau kasar mu kowa yana ta kansa, al'umma batun mu farka sai mu kai kukan magaraba. Yau kasar mu tana ta tangal tamkar ta yo kifewa. Matsaloli na rayuwa sun yawa, abin ba na san tunawa. Shugabanni suna ta kallo amma sun gaza su tsayarwa. Ya kamata duk mu farka don mu tsabtace rayuwar mu. Al'umma batun mu farka sai mu kai kukan magaraba. Yau fa babu kishin ƙasa a jama'a, sai kishin aljihunan mu. Haka ne ya saka a yau duk matsatsalo mu ka tsinci kanmu. Babu babba babu yaro, duka abin ya rikirkita mu. Ga talauci tari ya buwa yi rayuwar mu. Lamarin rayuwa a yanzu kasar mu dai addu'a take so, shugabanni mafi yawanci ba su nuna halin nagarta. Ta sa waɗansu hauka sun bi dagun ka kai tara. Ɗan kashi ɗai kasa gabanka, ga marayu sun zama shara. Babu gata ga ɗan talaka, ba karatun da za ya mora. Mai kuɗi in ya so talaka, to bukatar sa ce gudu ba. Shiga wani yanayi yau kasar mu kowa yana ta kansa. Shugabanni mafi yawanci ba su tausayin mutan ƙasata. Ba su so a faɗa musu don da an faɗa kaji sun musanta.
kanta. In ƙasa suna ta wahalta, rabu taimaki al'ummarmu. Lamarin rayuwa a yanzu kasar mu dai addu'a take so. Shugabanni mafi yawanci ba su nuna halin nagarta. Wana wata lakawa ai da laifuffukan mu sosai. Lokacin zaɓe in ya zowa ba mu duban tantanta sosai. Ƙuri'unmu muna sakawa waɗansu marasu tausayi. Ya kamata dai mu farka da mu san wanda za mu zaɓa. Ta kansa shugabanni mafi yawanci ba su nuna halin nagarta. Wasu ma hijira suke yi ba zaman lafiya gurare. Ko ina zabu sai da shayi don gudun masu kama daure. Kidnapping ake yawan yi babu ranar da za a kare. Yurin yanu yam sa'idu Ti Adam kun gaba mu zamba. Lamarin rayuwa a yanzu kasar mu dai addu'a take so. Al'umma batun mu farka sai mu kai kukan mu garamba. In shiga wani yanayi yau kasar mu kowa yana ta kansa. Shugabanni mafi yawanci ba su nuna halin nagarta.